انا امينو ناجي زاي da kuma tsinuwa da nasu da yaman da ni da sanata su ne mahunkuri a koda yake ban san dalilin da ya sa shi bai tsini ba kuma bai zage shi sanatan kudancin kaduna ba dan jumala wanda tare aka yi wannan abu na hana shi gwamna wannan bashi amma duk da haka ni ba zan tsine masa ba amma zan masa wasu tambayoyi a matsayina na ɗan Kaduna kuma ɗan ƙasa wanda ajiye tsinuwa a gefe ya ansa ma mutanen jihar Kaduna mutanen Kaduna su tambaye shi ya ansa waɗannan tambayoyi da zan masa saboda mu ba jahilai ba ne mun kuma san ƴancinmu kuma muna filin siyasa da gwagwarmaya tun kamin a san waye nasu ƴarfayi a Najeriya tambayar da masa shine haka na farko ya ce mun hana shi kuɗi wanda yake ba ƙarya ba ne da gaske mun hana shi bashin da ya nema na dalar amurka miliyan 350 amma abin da ya ƙi gaya mutanen kaduna inda aka yi aka samu wannan kuɗi daga bankin duniya wanda yake ba shi ba ne duk lokacin da ya je gidan rediyo sai ta ƙarirai yana magana yana kumfin baki don saboda yana ganin waɗanda yake magana da su ba san abin da suke yi ba ko ba su da ilimin sannan waɗannan abu abin da yake so jama'an Kaduna su sani wannan kuɗi ba shi ya nemo su ba kuɗi ne wanda yake tsohuwar ministan kuɗi Kemi Adeosun ta samo wannan bashi daga bankin duniya ta ba jihar ta Ogun ta kuma ba jihar Kaduna shi gwamnan jihar Ogun a bi kullum a musu a wannan lokaci wanda yake yanzu a matsayin sanata yake ya bi yan majalisarsu ya same su ya zauna da su ya roƙi arziki su sa masa hannu kuma ya masa bayanin abubuwan da zai yi da waɗannan kuɗi don ci gaban jihar Ogun kowa riga ya sani cewa jihar Ogun kusan Legas take tana da masana'antu tana da ma'aikatu tana da kuɗaɗen shiga wanda yake duk wani kuɗi idan ta samu za ta iya biya kowane irin bashi amma ajiye wannan magana a gefe tukuna tambayar da zan masa shi ne don ya ce dalilin hana shi kuɗi da muka yi shi ya sa bai kammala ayyukan da yake so a jihar Kaduna wanda yake yau shekara huɗu kenan ko kuma uku da rabi da na bar majalisa har yanzu bai daina hauma-hauma a kaina ba bai daina surutu a kaina ba har ya kai ga zuwa a bainan jama'a yana la'anta na yana tsine mun to zan bar shi da Allah amma zan mishi wannan tambayoyi wanda yake gaya wa mutanen Kaduna a matsayin shi da gwamna tambayar farko shine shin sauran gwamnoni da suke Najeriya musamman arewacin Najeriya da suke ayyuka suke gina gidaje suna yin asibitoci suna yin makarantu suna yin hanyoyi suna kuma biyan albashin mutanensu su da ba su je sun nemi bashi kuma da ba ba su bashi ba da wani kuɗi suke yi ne shin su suna buga kuɗaɗe ne a garuruwansu ko kuwa su ana ba su wani kuɗi ne wanda ba a ba jihar Kaduna gwamnan Borno Zulum kowa ga ayyukan da yake yi kuma mutane suna yabawa gwamnan Sokoto Tambuwal kowa ga ayyukan da yake kuma mutane suna yabawa idan kana maganan gada ne kai guda ɗaya ko biyu a Kaduna ga sunan birjik a cikin jihar Kano su da ba su aishi bashi ba irin na jihar Kaduna da wani kuɗi suke yi ka je jihar Plateau lokacin jangina nan ya yi gadoji a cikin wannan jiha shi da wani kuɗi yake a halin yanzu ana gada a Taraba da wani kuɗi suke yi ana gada Adamawa da wani kuɗi suke yi a jihar Yobe yana aiki yana gina asibitoci da makarantu da wani kuɗi suke yi tambaya na farko kenan na biyu Nasir El-Rufai shekaran ka bakwai da wata bakwai a halin yanzu kana gwamnati kana ansan kuɗi kowane wata da gwamnatin tarayya take baka wanda a turanci ake ce mashi federal allocation federal allocation na ko jihar Kaduna ya kan kai wata sa'a biliyan 4 ko biliyan 5 ka shekara 7 da rabi kana ansa idan aka yi jimillar wannan kuɗi
shin me kai da kudin mutanen jihar Kaduna ka fito ka ga mutanen jihar Kaduna ga abin da aka baka jimilla ga kuma ayyukan da kai da shi wannan na farko kenan na biyu ko ba riga sani a sannan akwai wani kudi da aka raba ma gwamnati wanda ake ce ma Paris Refund Paris Refund kudi ne wanda wani lawyer a Najeriya ya taimaka ma gwamnatin Najeriya ta ansu akan gibi ko kuma rarin kudin da aka biya bashi wanda kowanne jiha an ba su a cikin jihohi 36 nan fiye da kashi 90 cikin 100 gwamnonin sun fito sun gaya ma mutanen jihar su ga abin da aka ba su kuma ga abin da suka yi da shi a jihar Kaduna har yanzu Nasir El-Rufai baka fito ka gaya ma mutanen jihar Kaduna ga kudin da aka baka na Paris Reform ba kuma ga abin da kai da shi idan ba zan iya manta ba kuma mutanen jihar Kaduna su duba akwai lokacin da a majalisar jihar Kaduna waɗansu 'yan majalisar jihar Kaduna suka fito suka kalubalanci maganar wannan kuɗi wanda aka dakatar da su a shekarun baya shin me kai da wannan kuɗi na Paris Refund nawa ka samu ko me yasa baka mutanen jihar Kaduna bayani akan su ba tambaya ne duke nan na uku akwai kuɗin da ake ce ma excess crude account wanda daga gwamnatin tarayya ne da rarar man fetur da aka samu an raba ma gwamnonin Najeriya an raba ma jihohin Najeriya nawa ka samu a madadin jihar Kaduna sannan me kai da wannan kuɗi kuma me ya hana ka ka fito ga mutanen jihar Kaduna a matsayin ka wanda yake ikirarin kai ne gaskiya ne me yasa ba ga mutanen jihar Kaduna abin da ka samu ba sannan ka fito ina son ka ga mutanen jihar Kaduna ko ka ƙaryata wannan magana ko an baka wannan kuɗi ko aka wannan kuɗi na hudu akwai kuɗi da ake ce ma ecological fund wanda kwanan nan ma fadin shugaban ƙasa suka fito suka ƙara tuna sama mutanen Najeriya cewa babu gwamnan da ba a bashi wannan kuɗi ba a Najeriya ba ma daga baki na fito ba kuma na sani a cikin shekara 7 da rabin nan ka aishi wannan kuɗi a madadin jihar Kaduna nawa ka ansa me kai da su su waye suka yi aiki da wannan kuɗi a jihar Kaduna ko me ya hana ka baka fito mutanen jihar Kaduna ka gaya musu wannan kuɗi da ka ansa ba kowane lokaci kana maganan bashi kaga na gaya maka kuɗaɗe guda huɗu yanzu za mu je na biyar daga lokacin da ka hauka mulki a matsayinka na gwamna ka sayar da ƙaddarorin jihar Kaduna kashi biyu masana'antu da ka zo ka samu gwamnatocin baya sun gina wanda sun fi fiye da guda 30 ko 40 sannan kuma akwai ƙaddarori na gidaje wanda aka gina tun daga lokacin turawa shin ka gaya mutanen jihar Kaduna wannan masana'antu da ka sayarwa ka sayar ma nawa ka sayar da wannan kuɗi na wannan masana'antu sannan me kai da wannan kuɗi da ka samu na masana'antu da ka sayar ka fito gaya mutanen jihar Kaduna ko me yasa ba gaya musu ba sai ko wannan ba kuɗi ba ne sai maganar ƙaddarori akwai gidaje da aka gina a cikin jihar Kaduna nan turawa sun gina Yakubu Gawan ya gina Murtala ya gina Obasanjo yana shugaban ƙasa a matsayin shi na tsohon shugaban ƙasa ya gina kamun wannan lokaci su Sardauna sun gina Shagari ya gina Babangida ya gina Abashi ya gina Abdulsalam ya gina Obasanjo ya gina Umar Musa Addu'a ya yi kokari shi ma a wannan lokaci shin tun daga wannan lokaci zuwa yanzu gwamnoni da suka yi tsaya a matsayinsu na gwamnati a jihar Kaduna sun gina gidaje tun daga lokacin mulkin soja da aka yi lokacin Balarabe Musa har zuwa makarfi da sauransu sun gina gidaje a jihar Kaduna ka ɗauki wannan gidaje ka sayar tambayar da zan maka a matsayinka na gwamnatin jihar Kaduna kuma kama mutanen jihar Kaduna bayani nawa gidaje ka sayar a cikin jihar Kaduna
sannan su wane ne ka sayar ma dan mun sani abokanka ne da ƴan uwanka da mutanen da jiko da kazu kazu sayar musu da wannan gidaje ka fito ka ga yaro mutanen jihar Kaduna nawa ne ka sayar da wayannan gidaje guda nawa ne me kai da wannan kuɗi da ka sayar da gidajen jihar Kaduna ka ga mutanen jihar Kaduna wannan me yasa ku ga mutanen jihar Kaduna akan wayannan abubuwa kowane lokaci kana magana an hana ka bashi su wayannan ba kuɗi bane me yasa baka fito ka ga mutanen jihar Kaduna akan ka sayar da hotel hotel da jihar Kaduna ka sayar da gidaje gidaje da Kaduna ka sayar da ofisoshin jihar Kaduna ka sayar da abubuwa kaddarori da muka yi gado a matsayin mu na ƴan jiha ka sayar sannan bayan wannan zamu tambaye ka shin gidaje nawa ka gina a cikin jihar Kaduna kowane gwamna kamar gwamnan jihar Borno kamar kowane wata uku ma gidaje yake ya gina wa malamai ya gina wa ma'aikata ya gina kai gidaje nawa ka gina a cikin jihar Kaduna bayan da wanda ka sayar wannan tambayan ke nan tambaya na gaba da zan maka shine kana ikirarin cewa a duk jihohin arewacin Najeriya ba wanda ke kokarin wurin kuɗin samun haraji na shiga wanda har kake ikirari a yaba maka ka kana samun biliyan 30 ko 40 a lokacin da kamun kawo mulki ba a samu wannan kuɗi shin wannan kuɗi na haraji da ka dora ma mutane da ka azabtar da mutane da shi da kuma kake ikirarin ka samu shin nawa ka samu nawa kama mutane amfani da shi a ina kuma aka yi amfani da wayannan kuɗi ko wayannan ba kuɗi bane ka fito ga mutanen jihar Kaduna gaskiya tambaya na gaba da zan maka shine tunda ka hawo kan mulki ka kori ma'aikatan jihar Kaduna da malaman jihar Kaduna fiye da 30,000 ko 40,000 a matsayin su ma'aikata ai wayannan mutane da ka kora shekara da shekaru akwai kuɗi na albashi da ake biyan su to tunda ka kore su wato ake nufi kenan akwai kuɗin su da kake samu wanda a matsayin su na wayanda ba su aiki yanzu kuɗin wurin ka yake zuwa saboda haka a matsayin ka na gwamna ka gaya ma mutanen jihar Kaduna nawa ne ka samu daga kuɗin wayannan mutane da ka kora sannan ina ne kake amfani da wannan kuɗi dan musan tambaya kuma da maka na gaba shine bayan miliyan 350 da kake cewa mun hana ka ai ka ƙara neman wani kuɗi wannan ƴan majalisa ƴan aiki shatin sun maka afurbu wannan kuɗi wurin ko dalar Amurka miliyan 100 da wani abu shin wannan kuɗi kuma da aka maka da ka samu menene kai da shi ka fito ka ga mutanen jihar Kaduna ina kai wayannan kyalekyale da kai a local government guda biyu na Kaduna ta arewa da Zaria da kafancin su ne duk kai amfani da wayannan biliyoyin kuɗi da za ka fito kana yaudarar mutane ka ga mutanen gaskiya a cikin jihar Kaduna akan abubuwan da kai da kuɗaɗensu sannan kuma tambayar da zan maka shine a matsayinka na gwamnan jihar Kaduna ka fito ka gaya mutanen jihar Kaduna cewa za ka musu aiki shin talakan jihar Kaduna amfana da kai ko ko cutar da shi kai kamun ka zo ba mu biyan kuɗin makaranta talakan Kaduna ba su biyan kuɗin makaranta yanzu su zo suna biyan kuɗin makaranta kamun ka zo talakan Kaduna ba su biyan kuɗin asibiti yanzu su zo suna biyan kuɗin asibiti kamun ka zo talakan Kaduna akwai gidaje da ma'aikatan da suke aikin da Kaduna suke ciki ka kore su ka rarrabar da wayannan gidajen kai guda nawa kai ma talakan Kaduna ka baki wannan abin tambaya ne za mu ga to ka dauko ta bangaren addini dan naga su koma wayansu malamai suna maka campaign ni ga sani na babu wata gwamnati wanda ta ci mutuncin addini da na musulunci da na krista da ya wuce wanda gwamnati ta kare cikin jihar Kaduna malamin abin da zan gaya maka gaskiya idan ka ɗauko ɓangaren addini ni abin har mamaki nake wai a ga wai malamin addini ko na ɗariƙa ko na izala saboda ɗan abin da aka ba su su manta azabtar da mutane da aka yi su manta cin mutuncin da aka yi na mutane su manta wannan mutumin nan ba ruwan gwamnatin shi da addini ko ba ta buƙatar addini kuma ya nuna musu shekar saboda kawai zaɓi ya kusa
ya zabi wayansu daga cikin su ya ba su wani abu su fito saboda abin da aka ba su su fito suna yaddaran mutane da addini wai a ƙara zabi wannan gwamnati duk wanda ke yana ma wannan gwamnati campaign ba wai na mata campaign bane saboda taimakon tun da ka zata yi saboda alƙawari kila da aka masa na kuɗi alƙawari ko na jari alƙawari ko za a sai mishi mashin ko mota alƙawari yana ganin zai samu wani mukami in dai zai samu ya amfana idan duk za a kona a tafasa a ga mutanen jihar Kaduna babu abin da ya dame shi saboda haka malaman da suka zama ƴan siyasa sun shigo ne saboda su ma su samu abin da za su samu daga cikin wannan gwamnati amma ba wai da cewa wannan gwamnati ta ma wani addini wani abu ba zan nuna maka wayansu abubuwa guda ƴan kaɗan saboda ƙurewar lokaci na farko tun da gwamnati Nasir ta hau kan mulki ta soke ɗaukan nauyin tafsiri da ake yi da azumi a gidajen rediyon jihar Kaduna kowa ya riga ya sani tun kamin ma za a iya cewa a haifi shi gwamnan jihar Kaduna ko ƴan majalisarsa gwamnatin jihar Kaduna tun daga lokacin turawa take ɗaukan nauyin tafsiri na ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren izala a gidajen rediyo wannan gwamnatin shi ta soke wannan kuma a duba a gari wannan magana faɗin kuna abin da ke faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne na biyu mun riga mun sani tun da aukan mulki ya ƙara kuɗin zuwa aikin haji ku je ku duba ku gani zuwa aikin haji a Plateau da Taraba da Benue ya fi arha a kan zuwa aikin haji a cikin jihar Kaduna ku duba wannan kuɗi ku duba ku gani na uku fiye da shekara 40 zuwa 50 gwamnatoci daban-daban suna ma 'yan limamai da suke shugabancin masallatan juma'a wani abin isani na taimaka musu a matsayinsu na shugabannin addini da hawa kan mulkin shi ya soke saboda a cewar shi ba ruwan shi da maganan addini kuma addini ba ta dame shi ba in kaga an kirawo malaman addini lokaci biyu ne ko dai ana tashin hankali ana neman su bi mutane